Daga cikin tambayoyin da malaman Yahudu suka riƙa yi wa Imam Ali alaihi salam akwai wasu tambayoyi masu wahalan gaske. Waɗannan tambayoyi ga Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kuma ƙofar ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu, a gare shi waɗannan tambayoyi ɗin ba masu wahala ba ne, domin shi ƙofar ilimin Annabi ne. Sun masa waɗannan tambayoyi da urwanin cewa ba zai iya amsa su ba. Imam Ali kuma ya amsa musu shi. Ɗan taho ka ji tambayoyin da suka yi Imam Ali alaihi salam. Da farko sun tambayi Imam Ali alaihi salam cewa menene wajibi? Menene yafi wajibi? Menene kusa? Menene yafi kusa? Menene abun mamaki? Menene abun da yafi abun mamaki? Sannan menene wahala? Menene yafi wahala? Waɗannan tambayoyi guda huɗu da ni da kai mai kallo na da sauraro na dole ba ka ainihin ta'ajibi ka shiga ruɗani, amma Imam Ali alaihi salam ya amsa su ɗaya bayan ɗaya yana mai murmushi, take guri yayi tsit, kowa ya kasa cewa komai. Wani abu sai ƙofar ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Biyo ni in gaya maka amsoshin da Imam Ali alaihi salam ya ba su. Ɗan uwana mai sauraro na, bayan Imam Ali alaihi salam ya gama jin su, sai ya amsa musu da tambaya ta farko da suka ce menene wajibi? Imam Ali ya ce abin da ya zama wajibi shine mutum ya kasance mai tsoron Allah. Abin da ya fi wajibi kuma shine mutum ya kiyaye kansa daga sabon Allah. Tambayarsu na biyu da take cewa menene kusa? Sai Imam Ali alaihi salam ya ce musu abin da yake kusa shine kiyama, abin da yafi kusa kuma shine mutuwa. Tambayarsu na uku sun ce menene abun mamaki? Imam Ali alaihi salam ya ce musu abun mamaki shine halittan duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Abin da yafi mamaki kuma shine son duniya. Menene wahala? Shine tambayarsu na huɗu. Imam Ali alaihi salam ya ce musu abu da ake cewa wahala shine shiga kabari. Abin da yafi wahala kuma shine mutum ya je kabari ba tare da guzuri ba. Ya Allah, Amirul Mu'minin kenan wa lisanis sadiqin. Wannan shine amsoshin da Imam Ali alaihi salam ya ba su. Ya ɗan uwa